من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار السلام عليكم ورحمة الله وبركاته wanda shine darasi na 54 a karatun littafin sharhu sunna daga cikin littafin aqida na ahlus sunna littafin al-imam abu muhammad al-hasan bin ali al-barbahari wanda ya rasu a bagdad a hijira ta 329 shekararsa 1113 rabonsa da duniya Allah madaukake masa gafara da rahma za mu karanta mas'ala ta 75 a littafinsa shafi na 193 insha Allah shi wannan darasi yana karantar da mu rayuwar kabari قال المؤلف رحمه الله ما ولا في اللتاف الله مدوكيه مس رحمه يجي والايمان بان الميت يقعد في قبره كما واجبي ني اي ايماني اغسكنت cewar mamaci ana zaunar da shi a cikin kabarin sa wajibi ne musulmi ya gaskanta haka idan mutun ya rasu an binne shi ana sa ya tashi ya zauna a cikin wannan kabari وترسل فيه الروح كما انا ساكو masa ransa domin lokacin mutuwa an karbi ran shi idan aka nemi ya zauna za a sako mishi wannan ran kaga kenan za a dawo da ran sa zuwa ga jikin sa hatta yasalahu munkarun wa nakirun anil iman har sai munkar da nakir malaiku biyu sun masa tambaya game da imani wa shara'ihi da kuma shari'o'i wato wadanda suka danganci imani din thumma tusallu ruhuhu sa'annan azare ransa bila alamin ba tare da yaji zafi ba ba kamar mutuwa da akai bane wancan karban ran da za a yi a lokacin da yake cikin kabarin sa wannan karban ran babu zafi yace wa ya'riful mayyitu az-za'ira mamaci yana sanin wanda ya ziyarce shi idan zarahu idan ya ziyarce shi wa yatana'amul mu'minu fil qabri kuma mu'mini yana sabon ni'ima a kwanciyar kabarin sa Allah ka samu dace wa yu'azzabul fajiru kaifa sha Allah kuma shi fajiri ana masa azaba ta yanda Allah subhanahu wata'ala ya hukunta wannan bayani na shi wato mas'ala ce guda mai zaman kanta mas'ala ce da ta shafi imani da abin da zai auku a bayan mutuwa wajibi ne ka gaskanta cewa
akwai wata rayuwa da za a samu a kwanciyar kabari, wajibi ne. Bayaninsa ya dauki al'amura guda hudu wanda za mu yi sharhi a kansu insha Allah. Abu na farko, ya ambaci mala'ikun nan guda biyu wadanda suke tambaya a cikin kabari, wato su ne munkar da nakir. Mun gabatar da darasi na 11 a wannan littafin. A darasi da ya gabata na 11 mun yi magana akan waɗannan mala'iku biyu, munkar da nakir, suna cikin mala'iku babu shakka. Mun kawo bayanin al'imamu Ahmad bin Hanbal. Al'imamu Ahmad, idan ana magana akan as-salaf, ahlus sunna, malaman sunna na farko, to dole ne a sa sunan shi a ciki. Shekararsa 1201, rabuwansa da duniya a yau. Allah maɗaukaki ya masa rahma. Akwai wanda ya masa tambaya an azabil qabri wa munkarin wa nakiri. Wani ya taɓa tambayan al'imamu Ahmad game da azaban kabari, game da munkar da nakir, waɗannan mala'iku biyu ɗin. Sai al'imamu Ahmad bin Hanbal ya ce, nu'minu bi haza kullihi. Mu ahlus sunna muna gaskanta wannan gaba ɗayansa. Mu ahlus sunna mun yarda cewa akwai azaban kabari, Allah ka tsare mu. Kuma ahlus sunna mun yarda cewa akwai mala'iku biyu da ake kira munkarun da nakiru, wa anna al'abda yus'alu fi qabrihi, cewa dan adam ana masa tambaya a kwanciyar kabarinsa. Fa yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati ad-dunya wa fil akhirah, kamar yadda ya zo a suratu Ibrahim aya ta 27. Wato Allah yana tabbatar da mumini ya iya bada amsa ta kwarai, wato ba kamar jarabawa ta duniya bane. Yanzu kaga idan za a maka jarabawa a duniya, za ka yi ta kokarin sanin me za a ma tambaya, ka jira amsa. Ita wannan tambaya ta lahira, Allah ya ce duk mumini zai iya bada amsa. So baka bukatar ma koyo ka san menene za a ma tambaya akai. Yusabbitu Allahu allazina amanu, Allah yana tabbatar da waɗanda suka yi imani, bil qawli sabiti, yanda suka tabbata a duniya maganar su ta kwarai ce, haka ma a lahira mutum zai tashi da magana ta kwarai, zai bada amsa ta kwarai akai. Kuma kusan duk malaman sunna sun tabbatar da wannan. In ka dubi tarihin musulunci, idan ka taras da waɗanda suke inkari, waɗanda suke musanta akwai tambayan kabari, akwai azaban kabari, to za ka samu ba sa cikin da'irar ahlus sunna. Allah ka tsare mu. Akwai littafin tarihin aqida muhimmi daga cikin littafai da aka rubuta na farko, littafin Abul Hasan Ali ibn Isma'il al-Ash'ari mai suna Maqalatul Islamiyyin, wannan yana cikin daɗaɗɗun littafai da aka rubuta game da tarihin aqida. Al-Imam al-Ash'ari shekararsa 1118, rabuwansa da duniya a yau. So kaga littafin da ya rubuta daɗaɗɗun littafi ne. Ya rubuta littafi saboda bayani akan aqidu da aka yi a zamanin farko, da irin abin da suke gaskantawa da kuma abin da suke inkarinsa. A wannan littafin mujallar na biyu shafin 116 ya ce, wa minhum man asbatahu, daga cikin mutanen da suka bi wasu ɗariƙu daban-daban, akwai waɗanda sun tabbatar da lallai za a yi tambaya ga musulmi, ɗan adam ana mar tambaya a kwanciyar kabarinsa. Kuma inda za ka dubi tarihin musulunci, in ji al-Imam al-Ash'ari ya ce, hum aksaru ahlil islam, ko da an samu rarrabuwan kai tsakanin musulmai, idan ka bi tarihi za ka ga kusan duka waɗannan ɗariƙu akasari suna tabbatar da lallai akwai tambaya a kwanciyar kabari. To bare kuma abu ne wanda ya zo cikin alƙur'ani, hujjarsa ta zo a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Al-Imam Abubakar bin Abi Asim shi ma yana cikin daɗaɗɗun malamai waɗanda suka yi rubutu akan aqida a zamanin farko. Yana da littafi Kitabu Sunna, kuma ana samun littafinsa, waɗannan littafai duk ana samun su har yanzu. Shekararsa 1155, rabuwansa da duniya a yau. Ibn Abi Asim a littafinsa mujallar na biyu shafi na 425 ya jera sunayen sahabban manzon Allah, alladhina rawau ahadith azabil qabri,
waɗanda suka bada labari game da tabbatarwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi cewa akwai azaban kabari. Sahabbai da suka bada labari yace akwai Zaid bin Sabit, akwai Abu Ayyub al-Ansari, akwai Sayyiduna Ali bin Abi Talib, akwai Abu Huraira, akwai Anas bin Malik, akwai Usman bin Abi al-Asi, akwai Sayyiduna Abu Bakar as-Siddiq, akwai Abdullah bin Abbas, akwai Aisha, akwai Asma'u bintu Abi Bakr, akwai Ummu Khalid, akwai Abu Rafi, akwai Jabir bin Abdullah al-Ansari. Waɗannan sahabbai kullu ha'ula'i rawau anin Nabiy sallallahu alaihi wasallam. Duk waɗannan sahabban sun bada labari daga manzon Allah. Wa sahhatil akhbaru ar-rasulillah. Kuma labaran da suka bayar babu ƙarya, babu tantama, babu labari mai rauni, gaskiya ne. Fisti'azatihi min adhabil qabri. Waɗannan sahabbai duk sun bada labari shi kansa manzon Allah yana neman tsarin Allah game da azaban kabari. Allah ka tsare mu. Shi da kansa manzon Allah yana neman tsarin Allah game da azaban kabari. Wa ta'awazahu min wa sabata anhu anna ummatahu satubtala fi quburiha. Don haka hadisai da dama sun tabbata daga manzon Allah. Annabi ya tabbatar da cewa duk mutum idan ya mutu sai an mar tambaya a kwanciyar kabarinsa. Wa hiya akhbarun sabitatun tujibul ilma wa tanfi ar-raiba wash-shakka. Ba yadda za a yi a samu shakka game da wannan al'amari. Labaran sun wuce yanda dan adam zai shakka game da su, suna da yawan gaske. Sannan ga al-Imam Ahmad bin al-Husayn al-Baihaqi, al-Imam al-Baihaqi, al-Imam al-Baihaqi shekarar 1984 rabuwansa da duniya, Allah ya masa rahama. Shi kam littafi ya rubuta musamman game da azaban kabari da tambayan da za a yi a ciki, wa su'alul malakain, masu tambaya a kwanciyar kabari, saboda kawai isbatu azabil kabri wa su'alil malakain, don ya tabbatar da akwai azaban kabari, kuma ya tabbatar da akwai mala'iku da za su yi tambaya a cikin kabari. Sunan littafin kitabu isbati azabil kabri, kitabu isbati azabil kabri wa su'alil malakain, littafi ne guda a shafi na 19. Ya kawo bayani yana cewa kitabu isbati azabil kabri wa su'alil malakain ala ma waradat bihi shari'a bil ayatil matluwa wal akhbaril marwiya. Dalilai daga alqur'ani, dalilai daga hadisan manzon Allah waɗanda suke tabbatar da akwai azaban kabari, akwai tambayar mala'iku. Wa aqawil salaf, salafi hadhihi al-umma, da maganganu fatawar da manyan masana waɗanda suka gabata suka yi akai. Ma'a jawazi zalika bil aqli fi qudratil lahi subhanahu wa ta'ala. Yace baya ga cewar a hankalce dan adam ya san abu ne mai yiwuwa, kai amfani da hankalinka koda babu aya ba hadisi, kai ka san abu ne mai yiwuwa. Dan in aka ce kudaran Allah ta ga mai komi. Sannan sai ya kawo hadisai waɗanda waɗannan sahabbai suka ruwaito, ya jera su wal atharil marwiya li azabil qabri wa su'alil malakain wa wuqu'ihi ala ruhi wal jasad. Yana tabbatar da ni'imar da za a yi wa mutum a kwanciyar kabari ba ta tsaya ga jikinsa kawai ba, har da ransa. Azabar da za a yi wa mutum a kwanciyar kabari ba ta tsaya ga jikinsa ba, har da ransa. Allah ka tsare mu. Da sannan mun karanta littafin al-Imam at-Tahawi, al-Imam Ahmad bin Muhammad at-Tahawi shekararsa 1121 rabuwansa da duniya shi kuma, Allah ya masa rahama, wanda littafinsa ya shahara a duniya, al-aqidatu at-tahawiyya. Akwai sharhinsa wanda Ibn Abi al-Izz al-Hanafi yayi a mujallal Nabi Shafi na 562. Al-Imam at-Tahawi yace nu'minu bi malakil maut, nu'minu bi malakil maut, mun yi imani da cewa akwai mala'ika mai karban rai. Al-muwakkal bi qabdi arwahil alamin, wanda Allah ya wakilta masa shine mai karban rayukan mutane da aljanu. Wa bi azabil qabri liman kana lahu ahlan, mun yi imani da cewar akwai azaban kabari ga wanda azaban ta Annabi Muhammad game da addinin da kake riko da shi. Ala ma ja'at bihi al-akhbaru ar-rasulillah, kamar yanda labarai
suka zo daga manzon Allah akan haka wa anis sahabati ridwanullahi alaihim da kuma labarai da aka samu daga sahabbai Allah ya kare yadda sa gare su a karshe yake cewa wal qabru rawdatun min riyadil jannati shi kabari ko dai ya zama dausayi na aljanna aw hufratun min hufarin niran ko kuwa kabari ya zama wani rami ne daga cikin ramuka na wuta Allah ka kare mu to magana cewa dai inkari to ya bar musulunci wa in taba wa illa qutila kafiran nas'alullahi al'afiya to waɗannan mala'iku munkar da nakir babu shakka gaskiya ne domin akwai hadisai da aka samu daga annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin waɗannan hadisai akwai riwaya ta al-imamu tirmizi yana kitabul janaiz babu ma jaa fi azabil qabri shine annabi Allah ka samu iya bada amsa fa yaqulu ma kana yaqulu kaji abinda annabi ya fada wanda shi ya dace da cewar Allah yusabbitu Allahu allazina amanu bil qawli sabiti manzon Allah yace fa yaqulu ma kana yaqulu zai fadi irin abinda da yake fada ne don haka ba za ka yi dabara ba idan da mutumin kwarai ne to akabari zai tashi mutumin kwarai idan da kafin mutum ya mutu mutumin banza ne akabari duk dabara shi ba zai iya bada amsa ba wannan shine don haka yasa mutum ya ringa saitin rayuwarsa bai san lokacin da Allah zai karbe shi ba ka riga daidaita rayuwarka akan tawarki na kwarai ko da mutuwar ta zo ta same ka a hali mai kyau abinda manzon Allah ya faɗa fa yaqulu ma kana yaqulu abinda da kake faɗa shi zaka faɗa saboda idan mutum yayi munafinci a duniya ai a lahira ba zai yi ta ba to idan mutumin kwarai ne zai ce huwa abdullahi wa rasuluhu ai shi bawan Allah ne manzon Allah ne wanda shi ya nuna maka babu siffa babu wata suna babu inkiya da zaka bawa manzon Allah kamar ka kira shi abdullahi wa rasuluhu bawan Allah manzon Allah wannan shine mafi daraja daga cikin wato inkiyar annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam amsar da mutun zai bayar zai ce muhammad abdullahi wa rasuluhu ashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu ai ina shaida cewar ba abin da ke cancanta abota masa sai allah ina shaida cewar muhammad bawan allah ne manzon allah ne ya gama bada amsa fa yaqula an zasu ce masa kad kunna na'lam annaka taqulu hadha ai mu ma mun san kana fadan haka ashe kaga tambayar ba wai ba sani bane an riga an sani Allah ya faɗa mana wa inna alaikum lahafizina kiraman katibina ya'lamuna ma taf'aluna dama can mala'iku sun san me kuke yi da shige da fice da harka da ake ta yi wallahi duk mala'ika yana kallo kuma Allah ya gaya mana alqur'ani akwai fa masu ganin ku ku ba ku ganin su tsaron aikin ku suke saboda haka waɗannan mala'iku za su ce ai mun riga mun sani tun kana da rai kana faɗan haka to kaga ya nuna na kwarai a duniya na kwarai ne a kwanciyar kabari Allah ka samu mutu da ikhlasi manzo Allah yace thumma yufsahu lahu fi qabrihi sab'una zira'an fi sab'in za a faɗaɗa masa kabarin sa fadi zira'i 70 tsawo zira'i 70 summa yunawwaru lahu fihi sannan a haska kamar a sanya mar haske a wannan kabarin summa yuqalu lahu sai a ce masa nam kwanta kai bacci fa yaqulu zai ce a arji'u ila ahli wa ukhbirhum ku dan bari in je gida in ba su labari na tsira dan wallahi shine tsira na farko kuma na karshe ga dan adam don haka sayyidina usman yake cewa in ka tsallake nan to har tashin kiyama baka da damuwa in ko mutum bai tsallake wannan tambayar ba to duk abin da zai biyo baya ya fa na bayan mu ne saboda haka yake cewa ku bari in tafi in je ga iyali na in ba su labari kaga mutumin ya riga ya san ya mutu shi kansa ya san kuma a kwanciyar kabari ake mar wannan tambaya don haka ba abu ne wanda za a maka kaman mafarki ba zaka tabbatar ka mutu kuma zaka tabbatar waɗannan mala'iku ne sannan kuma zaka tabbatar da irin makomar da zaka samu wanda ya dace da abin da Allah ya faɗa a suratu yasin aya ta 26
qila dukhulil jannata qala ya layta qaumi ya'lamun lokacin da aka ce wani shiga aljanna sai ce kai ina ma jama'a ta sun sani dan babu dadi da dan adam zai samu kamar wannan lokaci a ce ka samu wannan shaida har mala'ika ya ce kwanta an gama tambayar ka kai kan ka tsira to zaka so a ce duniya ta sani bima ghafara li rabbi waja'alani minal mukramin saboda Allah ya gafarta min Allah ya sanya ni cikin waɗanda ake karrama su a bayan mutuwar su to wannan buƙatar da shi mutumin ya gabatar ga mala'iku ku bari in je in ga ya ma iyalaina ba za su ba shi amsa ba ba kowace magana mala'ika ke baka amsa ba sai magana mai ma'ana magana da ya faɗa magana ce ta farin ciki ta murna amma za su kauda kai gare shi ba za su ba shi amsa ba me dalili listihalatihi saboda abin da ya faɗa abu ne wanda ba zai yiwu ba wanda ya mutu bai dawowa duniya bare ya koma ga iyali ya ce ya tsira to yana buƙatar haka kuma ba za a ba shi amsa ba don haka amsar ma ɓata lokaci ba za su ce mar komi ba amma da ke mutumin ƙwarai ne ɗoki da murna ya sa ya yi haka wannan ba laifi ba ne sai su ƙara ce masa namka naumatil arus kwanta kwanciyar ma da za ka yi irin ta ango allazi la yuqidhu illa ahabbu ahlihi ilai idan aka ce ango yana kwance ba mai zuwa ya farkar da shi sai na kusa da shi da su ce kwanta kwanciya irin ta ango ba mai tada kai hatta ya ba'asahu Allahu min madja'ihi dhalika anan haka yana cikin wannan ni'ima har Allah ya tada shi daga wannan makwanci manzon Allah bai bayyana irin ni'imar da za a ba shi ba amma wannan kalma ita ke nuna cewa hazan na'imu yadumu lahu ma dama fi qabrihi wannan ni'imar za ta dawwama ga mamaci matukar yana wannan kabari manzon Allah ya ce wa in kana munafiqan idan ko mutumin da ya mutu munafiki ne fa lokacin da aka zo ana mar tambaya kala zai ce sami'tu an-nasa yaquluna fa qultu mislahu ni dai naji mutane na faɗa sai na faɗi irin abin da suka faɗa kaga ribibi kenan la adri ka saka san muhammad ya ce ban sani ba fa yaqulani za su ce kad kunna na'lamu annaka taqulu zalika ai mun riga mun sani dama haka ka rayu baka damu da manzon Allah ba baka damu da addininka ba za su tafi fa yuqalu lil arji za a ce ma kasa iltaimi alaihi ki matse shi in ji manzon Allah fataltaimu alaihi kasar za ta matse shi fataktalifu fiha abula'u wanda sai kasusuwan hakarkarinsa sun sassaba saboda matsar da zai samu manzon Allah ya ce fala yazalu fiha mu'azzaba kaga ya gwada azaba ce za a yi ta yau mutun tun daga ranan hatta ya ba'asahu Allahu min mabja'ihi zalika har ranar da za a yi busa sannan za a daina wannan azaba da za a yi mishi a kwanciyar kabarinsa in an ce munafiki bare kuma kafiri nas'alullahi al'afiyata wal yaqin Allah ka mana tsari wannan hadisin yana silsilatu sahiha shine hadisi na 1391 yana sahihu targhib hadisi na 3560 sannan akwai riwaya ta ibnu hibban a wannan riwayar annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewar kamar mala'ika ɗaya ne ake kira munkarun wa nakirun dan yace yuqalu lahuma munkarun wa nakirun amma wancan shi yake nuna cewa wannan mala'ika sunansa munkar wancan shine nakir wannan shine abin da yafi bayyana daga riwayan hadisi da ya nuna so abu na farko da malamin ne ya faɗa yana cewa wajibi ne ka gaskanta akwai mala'iku guda biyu masu tambaya a kabari munkar da nakir wannan ya samu hadisai ingantattu daga annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam to sai abu na biyu malamin nan ya ce za a zaunar da mutum kaga mutum zai fara tunanin a ce wanda ya mutu an binne bare ma idan kai ka tona kabarin ka duba yanda yake da matsi ina kafa yanda har mutum mamaci zai iya tashi ya zauna tunani zai iya zuwa maka dan shaidan zai iya sama wannan waswasi shi yasa malamin nan ya ce za a zaunar da shi ya faɗa don ma ka sani kuma ka yadda kai imani
domin akwai hadisi da aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ana zaunar da mamaci wadannan hadisi na farko akwai hadisin Anas bin Malik Allah ya kara masa yarda Annabi sallallahu alaihi wasallam yace innal abda idha wudi'a fi qabrihi shi dan adam idan aka kwantar da shi a kabari wa tawalla anhu ashabuhu lokacin da wato wadanda suka kawo shi suka juya wa innahu la yasma'u qar'an alihim yana jin karanta kalman su a daidai lokacin da suka juya za su koma kaga annabi ya gaya maka ma daidai lokacin da za a fara tambaya sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai manzon Allah ya ce atahu malakan daidai lokacin da mutane ke barin makabarta mala'iku biyu za su zo fa yuqidanihi su zaunar da shi kaga an samu kalmar daga bakin manzon Allah mala'iku biyu za su zo za su zaunar da shi tunda annabi ya faɗa ya tabbata gaskiya ne rayuwar kabari rayuwa ce ta ilimin gaibi karka auna ta karka suranta ta da irin tunaninka na yanzu saboda kai tunanin da kake a yanzu tunani ne na duniya wancan ko rayuwa ce ta daban ba irin wannan da kake tsammani ba annash'atul ukhra wata kirkira ce ta daban idan kayar da Allah mai iko ne to babu shakka ka san wannan abu ne mai sauki ga Allah yana daga cikin jarabawa da ake ma dan adam saboda ka gaskanta maganar Allah wannan shine babban jarabawa wanda Allah tabaraka wataala ya mana don haka yasa farkon alqur'ani Allah ya ce alladhina yu'minuna bil ghaibi wadanda suke gaskanta abinda basu gani ba karka yadda ka mutu kana shakkan maganar manzon Allah Allah ka tsare mu wadannan mala'iku za su zaunar da shi inji annabi sallallahu alaihi wasallam fa yaqulani sai su ce masa ma kunta taqulu fi hadha ar-rajuli me kake fada me zaka fada game da wannan mutumin li muhammadin sallallahu alaihi wasallam idan aka ce wannan mutumin shine sai annabi ya ce muhammad manzo Allah ya ce fa ammal mu'min amma shi mu'mini fa yaqulu zai ce ashhadu annahu abdullahi wa rasuluhu ina shaida cewar muhammad bawan Allah ne kuma manzon Allah ne fa yuqalu lahu sai a ce mar unzur ila maqadika minan nar kai sa'a to tunda ka ci jarabawa dubi inda da zaka zauna a wuta sai a bude don annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da kowanne dan adam Allah ya masa wurin zama a wuta kuma ya masa wurin zama a gidan aljanna kowanne dan adam saboda haka da aka koro mu an baka damar ka zabi guda ne in na wutan ka zaba to can za a in aljanna ka zaba to nan ne za a tafi Allah ka sa mu komar mu kenan lokacin da mutun ya ci jarabawa wannan wadannan mala'iku za su ce to kalli mazauninka a wuta amma qad abdalaka Allahu bihi maq'adan min aljannati Allah ya canza maka ga mazauninka a gidan aljanna wannan shine naka wato wanda ya nuna cewa daga ranar da ka mutu zaka ga gidan aljanna kafin ka shiga tun ma ba a yi hisabi ba wannan wanda sauki ne da Allah subhanahu wataala yake wa mu'minai na albishir wanda dama bayanin sa yazo cikin alqur'ani Allah yana albishir ga mai imani kafin ma ranar hisabi zai nuna maka ga makomarka a gidan aljanna wanda ka sani hakika ganin aljanna ni'ima ce mai girman gaske fa yaqulu a lokacin da mu'mini ya ga wannan guri wato zai yi tsananin farin cikin a ce ina ma kiyama ta tsaya wato ina ma a ce duniyar ta kare saboda ma zai shiga inda za shi saboda ni'imar da ya hanga annabi sallallahu alaihi wasallam yace fa yarahuma jami'an za a nuna wa mutum mazauninsa a wuta inda ya saba ma Allah a nuna mar mazauninsa a gidan aljanna zai ga kowanne wa yufsahu lahu fi qabrihi 70 zira'an wannan hadisin na Anas nan ma aka samu wannan kalma manzo Allah yace za a fadada masa kabarinsa wato tsawon zira'i 70 wa yamla'u alaihi khudran ila yawmi ba'sun za a cika ƴaƴan itatuwa ni'imomi a wannan kabari har zuwa ranar da za a tada mutane a musu hisabi
don kaga ya gwada cewa kwanciyar da za a yi a kabari akwai ni'ima wata rayuwa ce ta musamman har ma za a kawo maka abinci wanda zaka ci wanda annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗa Allah ka samu dace da wannan yanayi hadisin yana sahihul jami'i sagir hadisi na 1675 akwai riwayar Anas har yanzu wanda a cikin ta annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ammal munafiqu wal kafiru amma munafiki da kuma kafiri fa yuqalu lahu za a ce wa mutun ma taqulu fi hadha ar-rajul me kake fada game da wannan mutumi za a tambaye shi me zaka ce game da Muhammad fa yaqulu zai ce la adri ban sani ba musamman kafiri wanda bai ma san manzon Allah ba kuntu aqulu ma yaqulu an-nas munafiki zai ce to ni dai ina fada irin abin da naga mutane sun fada ni ma in fada fa yuqalu sai a ce mar la daraita baka sani ba wala talaita kuma baka bi wanda ya sani ba wannan gaba sai ta zama wata hujja mai karfi da take nuna cewar rayuwar duniya mutum yana cin riba ta dalilin abu biyu ko dai yayi kokarin ya samu sanin alqur'ani da sunnar manzon Allah idan baka samu ilimin baka bi wanda ya san alqur'ani da sunnar manzon Allah zaka tsira wato abinda mala'ikun suka ce mar kai baka sani ba kuma baka bi wanda ya sani ba kaga ashe ka kibin wanda ya san gaskiya shi ma laifi ne wayudrabu bi matariqa manzon Allah ya ce za a dake shi da wata guduma min hadidin Allah ka tsare mu guduma ce ta karfi darbatan bugun da za a mar fayasihu sayhatan zai yi ihu wannan ihun da zai yasma'uha man yalihi ghayra saqalaini duk wanda ke kusa da shi zai ji wannan ihun amma banda dan adam da aljani Allah ya toshe kunnuwan dan adam da aljani ba zai ji ba ba za su ji ba wato abin da zai gwada maka haka ne a yanzu rayuwar da muke a nan duniya in ka lura zaka ga dabba tana jin abin da baka ji dabba tana ganin abin da baka gani don haka wani lokaci zaka ga kare ya kama haushi ka duba dama da hagu ba kowa amma shi yana ta haushi kuma ba mahaukaci bane akwai abin da ya gani wanda kai baka gani ba wato Allah tabaraka wa ta'ala ya toshe kunnan dan adam da na aljani kar ma ya ji saboda wannan jarabawa sai dan adam ya ci ko ya fadi alƙawarin Allah ne akwai wuta akwai aljanna kuma kowanne su sai ta samu rabonta Allah ka saba ma cikin masu tafiya wuta wannan hadisin na Anas daga cikin hadisai da suka zo da bayanin wato kwanciyar kabari yana cikin hadisan da suka fi inganci gaba ɗaya yana sahihul bukhari yana babu ma jaa fi azabil qabri akwai babi musamman game da azaban kabari a sahihul bukhari shine hadisi na 1374 kuma yana sahihu muslim babu ardil maq'adil mayyit min aljannati aw an-nar alai wa isbati azabil qabri wa ta'awuz minhu shine hadisi na 2870 al-imamu muslim yayi masa babi akan cewar ana nuna wa mamaci mazaunin sa a aljanna ko mazaunin sa a wuta ana nuna wa mamaci yayi babi akai sai kawo hadisin Anas bin Malik Allah ka sa karshen mu yayi kyau to idan ka dubi hadisin Anas manzo Allah yace fayuqidanihi waɗannan mala'iku za su zaunar da mamaci so kenan mun samu hujja ta maganar al-imamu al-barbahari yace wal imanu bi anna al-mayyita yuq'adu fi qabrihi wajibi ne ka gaskanta cewar mamaci ana zaunar da shi a cikin kabarin sa ko da idanunka sun nuna maka ai kabari a matsani annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kuma gaskanta manzon Allah wajibi ne al-imamu al-munawi al-littafin faidul qadir mujallad nabi shafi da 1472 yace tunda annabi ya faɗi haka haqiqa bi an yuwassa al-ahadu hatta yajlisa fi wannan ya nuna haqiqani ne ba wai maganar karka dauka ko surantawa ne a haqiqa za a zaunar da mutum zai tashi ya zauna don haka za a kara makabarin fadi ai shi yasa aka samu maganar manzon Allah da yake cewa za a kara fadin kabarin sai ya kai zira'i 70 kaga wannan haqiqa ne ba maganar wai tawili ake ko kuma a'a abin nan
ana kamanta maka ne da abinda yake wato dacewa da ainihin saninka la wato annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da wannan za a zaunar da mutun a cikin kabarin sa za a ƙara fadin kabarin haƙiƙa ne ba majazi bane wanda a riwaya ta al-Imam Ahmad akwai kuma hadisin al-Bara'u bin Azib hadisin al-Bara'u bin Azib daga cikin hadisai da suka yi bayani akan kabari shine yafi tsawo shi ma kuma ya inganta a cikin hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam yace fatu'adu ruhuhu fi jasadihi fatu'adu ruhuhu fi jasadihi za a dawo da ransa a mayar jikinsa magana ta kare kaga abinda malami ya faɗa gaskiya ne tursalu fihi ruhu al-Imam al-Barbahari yace za a sako rai dama an karbi ran ne sai mutun ya mutu to idan aka gama binne shi manzon Allah ya faɗa yace lokacin da jama'a suke juyawa Allah zai turo mala'iku biyu sai a sako mar wannan rai a dawo mar da ita za a sake sa rai a jikinsa kaga ya zama haƙiƙa ba maganar kaman ana kwatanta maka abinda zai iya faruwa bane inda zaka ganshi a zahiri sai annabi sallallahu alaihi wasallam yace wa ya'tihi malakan mala'iku biyu za su zo gare shi fayujlisanihi a hadisin al-Bara'u bin Azib fayujlisanihi sai su zaunar da shi a wancan hadisi na Anas bin Malik fayuqidanihi za su zaunar da shi kalma ta al-iqadu wanda ita ce kalmar da al-Barbahari ya amfani da ita a littafinsa fayujlisanihi waɗannan mala'iku za su zaunar da mutum za su mar tambaya man rabbuka waye mahaliccinka fayaqulu zai ce ha ha ban sani ba la adri wa ma dinuka me addininka fayaqulu zai ce bai sani ba za ka ɗauka kamar tambaya ce mai sauki tana da sauki ga wanda Allah ya sauke mar ne kawai wallahi duk mutumin da ya mutu a hali na zalunci ba zai iya bada amsa ba shi yasa Allah yake wa yudillu Allahu zalimina Allah zai batar da basiran azzalimai ba za su iya bada amsa ba tambayar ba ta da yawa ba ta da wahala amma amsar kana tsammanin zaka iya koyo a yanzu dan ka bada shi a kiyama ba zaka iya ba wato aqidar ka ita ke bada amsa din idan ka rayu rayuwa ta kwarai to zaka iya bada amsa idan mutun ya rayu rayuwa na kafirci da ƙarya to ba zai iya bada amsa ba fayunadi munadin min as-sama a hadisin al-Bara'u bin Azib a lokacin da yace ban sani ba sai a ji kira daga sama za a ji Allah madaukaki yana cewa afrishu lahu minan nari ku kawo mar shimfiɗa daga wuta wa albisuhu minan nari ku kawo mar tufafi daga wuta waftahu lahu baban ilan nari ku buɗe mar wata ƙofa zuwa wuta fayatihi min harriha wa sumumiha zafin wutan da karnin wutan su yi ta zuwa kabarin tun daga jahannama za a yi kofa inda azaba take zuwa wannan kabarin bai dai shiga ba amma da shi da wanda ya shiga kusan bambancin su ba yawa manzon Allah ya ce wa yudayyaqu alaihi qabruhu hatta takhtalifa fihi adla'uhu wato kabarin zai matsaye gare shi har sai kasusuwan hakarkarinsa sun sassaba annabi sallallahu alaihi wasallam a karshe hadisin al-Bara'u bin Azib yace thumma yuqayyab lahu a'ma abkama sannan Allah zai saka zai dora wani mala'ika shi wannan mala'ikan makahu ne sannan asamma abkam baya ji baya gani kuma baya magana saboda haka in ma kana cewa wayo ne bai san kana faɗa ba banda bugu ba abinda wannan mala'ika yake ma'ahu mirzaba min hadidi yana rike da wani gwami wato na karfe law duriba bihi jabalu la sara turaban da za a daki dutse da wannan gudumar da dutsen nan zai zame turbaya to wannan zai dinga dukar wannan mutumin fa yadribuhu biha darbatan yasma'uha ma bayna al-mashriq wal maghrib idan wannan mala'ika yayi bugu ga mutun to halittar da take gaba zuwa yamma sai ta ji illa saqalaini in banda wato aljanu da mutane fayasiru turaban wannan bugu guda da wannan mala'ika zai mar zai sa mutun ya zame turbaya wanda a
hadisi yake nuna cewa idan kafiri aka mar wannan bugu mutuwa yake, saboda haka kafiri mutuwa biyu yake. Kaga shi musulmi yana mutuwa ɗaya a duniya, amma kafiri a kwanciyar kabarin sai ya ƙara wata mutuwa saboda bugun wannan mala'ika. Allah ka tsare mu. Manzo Allah yace thumma tu'adu fihi ruha, sai a sake mayar masa da rai, bayan ya mutu a sake mayar masa da rai saboda bugun wannan mala'ika. Kuma shi ma hadisin Al-Bara ibn Azib ya inganta, yana sahihu Sunan Abi Dawud hadisi na 4753, da sahihu Targhib hadisi na 3558. Al-Imam Munawi yace zahiri zahiruhu fi hadha kullihi, zahiri duk wannan bayanin da kaji babu wani abin da ake gaya maka kamar tatsuniya, haƙiƙa ne, gaskiya ne. Naqalahu al-musallif an al-jumhur, akasarin malaman sunna haka suka tabbatar da wannan saboda ingancin hadisai da aka samu a kansu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa jumi'a bi anna muqirraha fi an-nisf al-a'la wa laha ittisafu bi baqihi, banda ke nuna cewa akwai sadarwa tsakanin ran mutum da jikinsa saboda azabar da za a yi wa mutum a kwanciyar kabari. Sannan akwai hadisi na Abu Huraira wanda shi ma ya zo da wannan kalma, hadisin Anas fayuqa idanihi, an samu hadisin da muka karanta, wato shi ne hadisin Al-Bara ibn Azib wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fayuji lisanihi. Sannan akwai hadisin Abu Huraira shi ne na uku, wanda shi ma ya zo da bayani cewa ana zaunar da mutum a kabarinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yu'adul jasadu lima budi'a minhu, za a dawo da jiki yanda aka faro shi. Wato idan ka mutu, lokacin da mutum za a mar tambaya a kabari, ana dawo mar da halittarsa tsaf, wanda hadisin yana al-Musnad da kuma sahihu Ibn Hibban. Innal mayyita la yasma'u khafqa ni'alihim hina yuwalluna anhu mudbirin, mamaci yana jin ƙarar takalma a lokacin da mutane suka juya za su koma gida, an gama binne shi. Fa idza kana mu'minan kanat as-salatu inda ra'sihi, a wannan hadisin na Abu Huraira wanda ya zo da lafazi wanda ba za ka samu a wani hadisi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya mutu, idan mumini ne, to sallolinsa suna zuwa ta kansa su tsare. Wa zakatu an yaminihi, idan ya fidda zakka, zakkan za ta zo damansa, za ta tsare. Wa kana siyamu an yasarihi, azumin da yayi tayi zai taho ya tsare hagunsa. Wa kana fi'lul khairati min as-sadaqa was-sila wal-ma'ruf, to sai halayen kirki, abubuwa da kai tayi na kirki, kamar sadaka, kamar sada zumunci, wal ihsanu ila an-nasi, kyautatawa mutane, hatta murmushi, fara'a, magana mai kyau, duk wani alkhairi da kai su ne za su haɗu sai su zo daidai kafan mutum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'ikun nan idan sun taho, da farko suna zagaye mamaci, suna neman a ga ina ne yake da kafa. Kaga kenan kowane sashin ka akwai ibada da ke kariya gare ka, don haka ibadan nan ita ke zama garkuwa gare mu. Allah ka samu iya tsare ta. Fayu'ta min inda ra'sihi, mala'ikun da su zo ta kanshi. Idan mala'iku sun zo ta kanshi, fataqulu salatu sallah, za ta ce a ma qibali madkhalun, ai gefe na babu kafa, ta wannan gefen ba ku da inda za ku shiga, sallah za ta hana. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke nuna cewar sallar da kake yi Allah ke mai da ita tamfar wata halitta wacce ke kariya gare ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fayu'ta min indi rijlihi, sai a zo ta kafafunsa. Idan an zo ta kafafunsa, fayaqulu fi'lul khairati min as-sadaqa was-sila wal-ma'ruf wal-ihsan ila an-nas, halayen kirkinka, idan dai ka kula da alkhairi. To kaga nan ma an samu kalmar zama din, ta zo kalmar zaunar da mamaci ta zo a waɗannan hadisai da muka karanta. Manzon Allah ya ce fayajlisu, mala'iku suna cewa zauna, sai ya miƙe ya zauna da kansa. Zaka cewa ne ya mutu ai baya ko iya motsi, la wannan ciwo na duniya ne, lahira tashi zaka yi lafiyayye.
dan haka mutum zai miƙe ya zauna musillat lahu shamsu daidai lokacin da ya zauna din sai a nuna mar ga rana qaddanat lil gurubi tana kusan ta fadi ga rana ta kusa faduwa wanda yasa sallar asr take da kima wanda ana muka jarabawa da ita fa yaqulu lahu sai shi mai tambaya ya ce masa akhbirna amma nas'aluka anhu ka ba mu labarin tambayar da zamu yi maka wato zamu maka tambaya ka ba mu amsa to amma da yake mumini ne idan ka tashi kana tashi sai kaga ga rana za ta buya wanda ya nuna maka fadin kabarin Allah dai san yawan shi tun daga shi za ka hangi ga rana za ta buya kaga ashe makoncin mutumin yana da fadi to da ya ga rana za ta buya ji jikinsa ya mutu sai ya dinga tunanin bai sallar asar ba wannan tunanin zai fara zuwa mai sai ya ce musu da'uni hatta usalli ku dan kyale ni in sallah sannan ku mun tambaya kaga wato sallar muhimmancin ta a zuciyarsa har ta dauke mar tsoron mala'iku wanda ke nuna maka sallar tana da tsananin kima ba mutumin da zai tashi da irin wannan tunani sai wanda ya saba ibada ba wanda ake tilasta shi ba wanda yake yin ibadar yana son ta yana ibadar da son zuciyarsa shine wanda idan ya tashi a irin wannan yanayi ganin mala'ika bai tada hankalinsa kamar a ce lokacin sallah ya wuce bai yi ta ba Allah ka sa mana son ibada fa yuqalu sai mala'ikan ya ce masa innaka sataf'al karka damu zaka yi sallarka wannan kalma innaka sataf'al sai ta zama hujja da take nuna cewa akwai bayin Allah da suke sallah a kabari saboda mala'ikun sun ce zaka yi ai tunda mala'ika ya ce zaka yi kaga ya nuna zaka yi ce kai hakuri zaka yi amma sai ka ba mu amsa don haka akwai hadisai da aka samu wadanda suke nuna cewa bayin Allah wasu Allah yakan ba su damar ibada ma a cikin kabarin su fa akhbirna amma nas'aluka fa yaqul zai ce wa amma tas'aluni wace tambaya za ku yi min fa yuqalu lahu ara'aita hadha ar-rajul alladhi kana fiikum shin kaga mutumin nan da ya kasance a cikin ku ma za ta kulu fi me za ka fada wa ma za ta shahadu bihi alai wace shaida za ka bashi zai ce a muhammadu ko kaga ya san amsar ma fa yuqalu za a ce na'am kware muhammad kaga ma sunan annabin ma ba za a gaya maka ba za a ce mutumin nan za a tambayar da za a make na amma da yake mumini ne ya gane mutumin ya ce muhammad ko fa yaqulu zai ce ashhadu annahu rasulullah ai na shaida cewa muhammad manzon allah ne wa annahu jaa bil bayyinati min indillah ya zo da hujjoji daga wajen allah fa saddaqnahu mun gaskanta shi yana fadin haka fa yuqalu lahu sai a ce ala zalika hayita mun sani dama akan haka karayu akan wannan aqidar karayu wa ala zalika mita kuma akan aqidar ka mutu wa ala zalika tub'asu insha Allah kuma akan wannan aqida za a tada kai ranar kiyama idan Allah ya kaddara wanda wannan ya zuna albishri samu thumma yufsahu lahu fi qabrihi 70 zira'an har yanzu kaga an samu hadisin sahabbai daban-daban wadanda suke nuna cewa za a ƙara fadin kabari ya kai zira'i 70 wa yunawwaru lahu fi a haska kamar a cikin wannan kabari thumma yuftahu lahu babun ila aljanna sai a bude masa wata kofa zuwa gidan aljanna fa yuqalu lahu za a ce mar unzur ila ma a'adda Allahu laka fiha sai a ce dubi nan kana duba sai kaga aljanna aljannar kaga ta nan ce dubi irin ni'imar da Allah ya maka tanadi fa yazdadu gibtatan wa surura wannan zai kara wa mutum murna da farin ciki yana jin dadi ya tsira wato a wannan tambaya da aka mar hadisin abu huraira yana sahihu targhib hadisi yana 3561 akwai riwaya ta abu huraira wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa in kana munafiqan idan kuwa mutum munafiki ne zai ce la adri ni dai ban san amsa ba kuntu asma'u an-nasa yaquluna shay'an fa kuntu aqulu ni dai naji mutane na fadin abu ni ma sai ina fadan sa fa yaqulani lahu in kunna lana'lamu annaka taqulu zalika mala'ikun za su ce wallahi dama mun san kai kana fadin haka wato baka yi rayuwa ta kwarai ba summa yuqalu lil ardi sai a ce ma kasa iltaimi alai ki matsi shi fataltaimu alaihi hatta taqtalifa fiha abla'uhu kasa za ta matse mutun har sai kasusuwan hakarkarinsa sun sassaba
wanda wannan kalmar ta zo cikin riwayan kusan duk sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah yace fala yazalu mu'azzaba, fala yazalu mu'azzaban, ba zai gushe ba, ana mar azaba, hatta yab'athahu Allah min mabja'ihi zalika. Sai ranar da Allah ya tashi daga wannan, ya tada shi daga wannan makwancin, wanda ya nuna maka kabari akwai rayuwa, ko dai rayuwar ni'ima ko kuma rayuwa ta azaba. Allah ka tsare mu. Hadisin yana sahihu Sunan Tirmidhi, hadisi na 1071. Al-Imam Nawawi, idan mun dubi malamai da suka yi sharhi akan waɗannan hadisai, wanda ya zo cikin sharhu sahihi Muslim juz'i na 17 shafin 201, Al-Imam Nawawi yana cikin fitattun malamai da suka yi hidima ga addinin musulunci, Allah ya masa rahama. Shekararsa 766, rabuwansa da duniya a yau. Al-Imam Nawawi ya ce, i'lam, ka sani, anna mazhaba ahli sunna, tafarkin ahli sunna shine ithbatu azabil kabri, tabbas akwai azaban kabari. Aqida ta ahli sunna ita ce ka tabbatar da wannan, ka yadda, ka gaskanta akwai azaba cikin kabari. Allah ka tsare mu. Waqad tadhaharat alayhi dalailul kitabi wa sunna, dalilai da aka samu daga ayoyin alqur'ani zuwa ga hadisan manzon Allah, yace dalilan suna da dimbin yawa. Qala Allah ta'ala, wanda Allah yayi magana akai cikin alqur'ani, daga cikin misalai akwai azabar da Allah yake wa fir'auna da jama'arsa, annaru yu'raduna alaiha guduwan wa ashiya, a kowace rana sai an wato yi musu azaba da safe da yamma, wanda Allah ya faɗi haka. Kaga ai ba a riga an tsaya kiyama ba, amma gashi Allah ya ce duk safiya duk yammaci da fir'auna da jama'arsa ana musu azaba, kaga kwanciyan kabari ne. Wa tadhaharat bihi alahadithu as-sahiha an an-nabi, hadisai da aka samu daga annabi waɗanda suke tabbatar da azaban kabari, min riwayati jama'atin min as-sahaba, wanda an samu ta riwayar jama'a da dama daga sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, fi mawatin kaseera, wala yamtani'u fil aqli an yu'ida Allah tabaraka wa ta'ala fi juz'in min al-jasad wa yu'adhibuhu, ba abin mamaki bane idan aka ce Allah ya kaddara zai tada mutum, wannan ba abin mamaki bane. Allah subhanahu wa ta'ala yana da ikon aikata komi. Wajaba qabuluhu, wajibi ne ga musulmi ya karbi waɗannan hadisai, ya gaskanta malaman sunna da suka tabbatar da wannan. Wa'tiqaduhu, kuma ya kudurta a zuciyarsa, kar a samu shakka a zuciyarka game da kwanciyan kabari da azaba da za a yi a cikinta. Waqad zakara muslimun huna ahadithu kaseera, wanda al-imamu Muslim da yayi babi ya kawo hadisai da daman gaske waɗanda suke tabbatar da haka ɗin. Ya ba da misalai daban-daban, daga cikin misalai a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam, sama'un nabi sauta man yu'azzab fihi, akwai hadisai da aka samu wanda annabi ana cikin tafiya ya ji ana azaba ga wasu a cikin kabari, manzon Allah ya dakata ya ba masahabbai labari ya ce, to kun ji ga azaba nan ana ma wasu sun mutu. Misalai daban-daban. Wal maqsudu anna mazhaba ahli sunna, babban manufa ita ce ka sani aqida ta ahli sunna ita ce ithbatu azabil kabri, tabbatar da akwai azaban kabari. Da neman tsarin Allah subhanahu wa ta'ala game da azaban kabari din nan, wanda annabi ya koya mana a duk sallah bayan an gama, kafin sallama kai ta addu'a, Allah ka tsare mu daga azaban kabari. Saboda wato azaba ce mai girma, wanda yasa masomi ne na halakan dan adam a lahira, koko masomi na tsirar dan adam. Don haka sai annabi ya koya mana addu'a da zamu rika yi duk sallan farilla. Shine sai al-Imam An-Nawawi ya ce gaba guda ce kawai take bukatan sharhi, iqaduhul mazkuru fil hadisi, annabi ya ce za a zaunar da mamaci. To anan wanda za a zaunar da shi, inda aka samu tawili na malamai, yuhtamalu an yakuna muhtasan bil maqbur, wanda aka riga aka binne shi kenan, wanda aka riga aka binne shi dunal manbudhi wa man akalathu sibau, ai akwai wanda dabbobi ne suka cinye shi, ko ruwa ya tafi da shi, ko wuta ta kona,
To dan haka wannan dan ka ce ba a zaunar da shi a kabari akwai yanayin rayuwarsa ta daban dan malaman sunna sun ce a kowanne yanayi ka mutu wannan tambayar sai an maka amma wannan zaunawar zaunar wanda za a yi wa mutum tunda zahiri yazo cikin hadisi ne wanda ke bayani ba za ka tabbatar da shi a wadancan ba wa amma darbuhu bil matari cewa ana dukan mutum da guduma fala yamtani'u an yuwasi'a lahu fi qabrihi wannan kaga ya gwada cewa ishara take tabbatar da ana ƙara fadin kabarin wanda har kaga zai dauki fiye da mutum guda wanda za a samu wani yana ma wani azaba Allah subhanahu wataala ya kare اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد Alhamdulillah sai abu na uku wato shine sadarwa a tsakanin ran mutum da jikinsa bayan mutum ya mutu ana raba ransa da jikinsa amma idan aka binne shi akwai sadarwa tsakanin ransa da jikinsa nan ma wajibi ne musulmi ya gaskanta malamai sun yi magana akai kamar Ibn al-Qayyim al-Jawziyya akwai littafin sa Kitabur Ruh shafi na 101 yayi bayani mai tsawo wa kad bayyana anna arda maq'adul mayyit alayhi min aljannati wan nar da aka ce ana nuna wa mutun mazaunin sa na wuta da mazaunin sa na aljanna la yadullu ala annahu anna ruha fil qabri baya nuna cewa kabarin shine kadai inda wannan rai yake tsayawa wato karka dauka mutum yakan zauna a kabari ne da ransa
har zuwa ranar da za a tada mutum wato ranar da za a tada mamata wala ala fana'ihi da'iman fi jami'il wujuh ba ko da yaushe ne rai na mamaci yake ainihin kabarin ba ba ko da yaushe bane yake ainihin makabartan da aka binne su akwai lokacin da wannan rai yana tafiya wasu wurare a sararin samaniya inda Allah subhanahu wataala ya kaddara masa wanda an samu hadisan manzon Allah kan haka mun karanta wasu a baya Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yace fa inna lirruhi sha'nan akhar takunu fi rafiqil a'la fi a'la illiyin rai na mumini yana da sha'ani mai girma yakan tafi wani wuri mafi daukaka wanda shi ake kira illiyin ran mumini yakan tafi wurare da dama sararin samaniya wanda Allah subhanahu wataala ya kaddara masa banda ran kafiri walaha ittisalu bil badani sannan kuma duk da haka wannan rai din yana da sadarwa da ainihin jikin da aka binne a wannan kabarin akwai sadarwa tsakanin su ya bada misali wanda ke nuna cewa akwai sadarwa tsakanin ran mutun da jikinsa da Isra'il manzon Allah Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yace wa qad ra'a rasulullah Musa qa'iman yusalli fi qabrihi lokacin da mala'ika jibril ya taho ga annabi sallallahu alaihi wasallam a makka ya dauki manzon Allah za a tafi isra'i mi'raji lokacin da suka baro makka za su zo kudus dan daga kudus ne aka dauki annabi sallallahu alaihi wasallam aka tafi da shi sararin samaniya ana tahowa kafin a zo kudus annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ga kabarin annabi Musa alaihi salam manzon Allah ya ga kabarin annabi Musa alaihi salam yusalli ga annabi Musa yana sallah a cikin kabarin za a wuce manzon Allah ya gani to bayan sun isa kudus sun tafi saba wa ra'ahu fi sama'i sadisa wa sabi'a manzon Allah yana isa sama ta shida sai ga annabi Musa ya fa wuce shi a kabarin sa yana sallah sannan kuma gashi a sama manzon Allah ya tarar da shi sama ta shida da sama ta bakwai wanda ya zo cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam to anan zaka ce wani irin sauri ne rai yake da shi na sadarwa tsakanin sa da jiki yace wannan al'amari ne na Allah tabaraka wa ta'ala an takuna sari'atal haraka wal intiqal rai yana da saurin tafiya da kaura daga nan zuwa can kalamhil basari kamar kiftawan ido kamar kiftawan ido ran ya tafi sama kamar kiftawan ido ran ya taho ga jikin wato jikinsa wa imma an yakuna almuttasil minha bil qabri wa fana'ihi bi manzilati shu'a'i shamsi wa jurmiha idan aka ce an binne mutum a kabari to kamar a ce maka ga rana ne a inda take amma hasken ranan ai ba anan kawai ya tsaya ba to haka ran mumini yake na'am an binne shi a makabarta amma ran sa Allah madaukaki ya bashi damar tafiya wurare daban-daban waɗanda Allah subhanahu wataala ya tanada domin ni'ima ga mumini kafin tsayuwar hisabi Allah ka samu na cikin masu samun wannan ni'ima hakanan Ibn Taymiyya al-Litafi Majmu'u Fatawa mujallad na 24 shafi na 362 yace fa inna ruhahu tu'adu ila al-badani fi dhalika al-waqti lokacin da mala'ika zai yi tambaya ga mutum Allah yana dawo da ransa Allah yana dawo da ran mamaci gare shi a wannan lokaci kama ja'a fil hadis bayan an gama tambayoyi fa wa tu'adu aidan fi ghairi zalika karka dauka wannan lokaci ne kadai ake dawo da rai ga mamaci kamar yanda malamin ne ya faɗa mana a cikin karatu da muka yi yana cewa akan zare ran mutun summa tusallu ruhuhu bila alamin ana zare masa rai ba tare da ya ji zafi ba bayan mala'iku sun gama tambaya maganar da ya faɗa gaskiya ne wato ana karban ran amma zare rai din kamar numfashi da kake yi ne ba tare da ya ji zafi ba kuma za a dawo mar da wannan rai akai akai lokuta daban-daban wa arwahul mu'minina fil janna rayukan mu'minai suna shiga gidan aljanna wanda ya zo cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda hadisin yana sunan nasa'i muwatta ta al-imam malik musnad al-imam shafi'i wa ghayruhum wa ma'a zalika idan aka ce ran mu'mini yana shawagi ran mu'mini shahidi yana shawagi a aljanna wa ma'a zalika fatattasilu bil badani mata sha Allah
amma kuma duk da haka ran yana da sadarwa da ainihin gangan jikin. Akwai lokutan da Allah ya kaddara wannan rai yana dawowa ga jikin. Wazalika fil lahaba, kuma duk abin yana aukuwa ne a kiftawan ido. Bi manzalati nuzulil malak, kamar a ce maka malaika zai sauko ne. Saukar malaika abu ne mai sauki, cikin sauri ne. Wa zuhuru shu'a'i fil ardi, kamar bayanan hasken rana ne a doron kasa. Idan aka ce me tazarar da ke tsakanin duniya da rana, kaga tafiyar tana da nisa. To amma duk da haka, idan aka ce ma gari ya waye, awa nawa hasken rana ke dauka ya iso duniya? Kaga ba maganar awa, ba maganar second, a kiftawar ido hasken ya zo. Wal wa intibahin na'im, kamar farkawan mai bacci ne. Lokacin da rai ya fita baka sani ba, lokacin da ya dawo baka sani, he duka ga ka farka. Wannan ya zo cikin littafansa daban-daban, majmu'u fatawa a babuka shafuka daban-daban yayi magana kai, yace audur ruhi fi badanil mayyit fi alqabri laysa misli audiha ilayhi fi hadhihi alhayati ad-dunya. Dawo da rai da ake ga mamaci baya kama da yanda ake dawo da rai ga mutum a nan duniyar, akwai bambanci. Wa in kana dhaka qad yakunu akmal min ba'd alwujuh kama anna nash'ata al-akhira laysat misli hadhihi an-nash'a. Yanda ka san halittar da Allah ya ma dan adam a duniya ba ta kama da halittar da Allah ya masa a kwanciyar kabarin sa, so haka nan kuma halittar da Allah zai mar a kiyama ba ta kama da wanda kake da ita a nan duniya. Wato kira ne daban-daban Allah madaukaki yake sanya dan adam. Latarkabunna tabaqan an tabaqin, Allah tabaraka wataala haka zai ringa daukan mu daga wannan zango ya kai mu wancan zango, wanda tun daga nan duniya ya baka misali. Ai ba haka aka haife ka ba ko? Ba mai hankali da zai ce haka yazo duniya. Lokacin da aka haife ka kana jinjiri dan karami, sau da yawa ma idan da zaka dauki hoton ka kana jinjiri zaka ji kai ba ni bane wannan, zaka musanta. Amma kuma fa kai din ne, saboda halittar an canza ta daga yanda ka santa. Kai din ne, amma ana canza halittar kuma baka ma san ana canzawa ba. Ka tambayi tsoho mai furfura, yaushe furfuran ya fito, ya ce ni ma dai haka na gani ko? Baka iya sanin yaushe halittar ke canzawa. Wannan duka Allah yana gwada maka ikon sa ne, kudurar Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yanda ya caccanza halittar ka a zaman ka na duniya, baka ma san ana canzawa ba, haka kuma zaka samu canjin wata halitta a kwanciyar kabari, sannan zaka samu canjin wata halitta a tsayuwar hisabi da kuma gidan aljanna. Allah ka samu komar mu kenan. Yace sai dai idan ana maganar wato kamala, ba a kamanta dadin kwanciyar kabari da dadin duniya. Wato yanda ka san ba a kamanta dadin aljanna da kwanciyar kabari, to haka kuma ba a kamanta dadin kwanciyar kabari da dadin duniya. Amma kai a yanzu kana ganin da rayuwarka ta duniya tafi a ce ka kwanta a kabari, alhali ni'imar da take ga kabarin tafi dadin duniya. Wanda shine abin da Allah ya tabbatar mana a cikin Alkur'ani, wanda Allah ya fara da annabi ya ce walal akhiratu khairul laka min al-ula, lahira tafi maka duniya Muhammadu, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Mu kuma fa Allah ya ce mana bal tu'siruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa, kun fifita rayuwar duniya sai Allah ya ce kuma lahira tafi ta mafi wanzuwa. Allah da yayi duniya, Allah da ya tsara ta har kake ganin tana da dadi, shi yake gaya maka wannan tsarin da kake ganin ka ji dadi, lahira tafi shi. Allah ka ba mu kiyama. Saboda haka babu shakka akwai sadarwa tsakanin rai da gangan jiki. Kamar yanda ka sani a nan duka Allah ya ba mu misali. Misalin sa shine a yanzu kana kwanciya kai bacci, malamin yace wan-na'imu yahsulu lahu fi manamihi lazza wa alamun wa dhalika yahsulu lir-ruhi wal badan. Idan mutum ya kwanta yana bacci yana mafarki, a mafarkin zai ga abu mai dadi, har ma wanda ke kusa da shi zai ga yana murmushi. Mafarki ake, gangan jikin ya amsa, ran ne kawai ya tafi yake ganin abu ba jikin. Dan duk wanda ke zaune a wurin ya san wannan tunda yana bacci ne, jikin nan ai ba nashi bane, ran ya tafi wani guri. Amma kuma a hakan
idan mafarkin mai dadi ne sai kaga wannan dake kwancen yana murmushi kaga ya gwada ni'imar da rai ta samu ni'imar da rai ya samu yayi tasiri ma wannan jikin saboda haka ahlus sunna suke cewa ni'imar da za a madan adam a kwanciyan kabari ba ransa kadai bane hadda jikinsa azabar da za a madan adam a kwanciyan kabari ba ransa kadai bane hadda jikinsa wannan duka misalai ne da Allah subhanahu wataala ya nuna mana tun daga nan duniya farruhu tattasilu bil badani mata sha Allah wa tufariquhu mata sha Allah saboda haka akwai sadarwa a tsakanin rai da jiki a bayan mutuwa la yatawaqqatu zalika bi marratan aw marrataini ba a cewa sau daya za a dawo maka da rai la ai da aka ce za a dawo da rai lokacin da za a maka tambaya ne kar ka dauka shikenan da an gama tambaya an dauke rai din la za a dawo maka da rai akai akai malamai sun ce babu wanda ya san adadin lokaci sai Allah subhanahu wataala wanda rai yana sadarwa da ainihin wannan jiki din wa haka za kana nabi sallallahu alaihi wasallam saboda haka yasa manzon Allah duk sa'ilin da yazo zai kwanta yakan ce bismika allahumma amutu wa ahya da sunanka ya Allah nake mutuwa da sunanka nake rayuwa wanda ke gwada cewa bacci da mutuwa suna da kamanni wa idza istayqadha idan annabi sallallahu alaihi wasallam ya farka sai ya ce alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur godiya ta tabbata ga Allah wanda ya raya mu a bayan ya karbi rayukan mu kuma tashi a kiyama al'amari ne da yake gare shi to wannan shine abu na uku abu na karshe wato shine maganar da al-imamu al-barbahari ya fada wannan maganar ita ce bata inganta ba Allah madaukake masa rahma al-imamu al-barbahari ya ce ya arifu al-mayyitu az-za'ira mamaci yana sanin wanda ya ziyarce shi idza zarahu idan ya ziyarce shi wannan maganar babu hujja akanta in ka dubi ta'liqin da malamin yayi a ƙasa yace lam yasih fi zalika hadithun babu wani hadisi da ya inganta daga manzon Allah akan haka shin idan mutun ya rasu idan aka binne mutum sai wasu suka kawo ziyara makabartan wannan mamacin yana sanin waɗanda suka zo to abinda al-Imam al-Barbahari yake faɗa anan yace yana sani to baka cewa kaza zai a kudin da abin ya shafi gaibi sai ka dubi hujja don haka rashin hujja yasa malami ne yake cewa wannan ba daidai bane amma alaihi wasallam shi kansa manzon Allah ya tabbatar a cikin hadisai masu dimbin yawa misali akwai hadisin Abu Huraira da Anas bin Malik annabi yusallimu alai hatta arudda alaihi salam har sai na maida masa wannan sallamar wannan hadisin yana sunan Abi Dawud da Sunan al-Kubra na al-Imam al-Baihaqi hadisin ya inganta yana sahihu sunan Abi Dawud hadisi na 2041 annabi sallallahu alaihi wasallam yace babu wanda zai mar sallama face Allah ya dawo masa da rai sai ya maida sallama a riwaya wata riwaya kuma ma min ahadin yusallimu alayya illa radda Allahu alayya ruhi hatta arudda alayhi salama babu wanda zai min sallama face Allah ya mayar min da raina wato dan in maida masa wannan sallama din wannan yazo ta hadisin Abu Huraira kamar yanda muka ce kuma yazo ta hadisin Anas bin Malik Allah ya kara musu yarda yana silsilatu sahiha hadisi na 2679 na uku shine Abdullah bin Mas'ud ya rawaito hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam manzo Allah yace inna lillahi malaikatan sayyahin Allah yana da wasu mala'iku masu zirga-zirga shine ba sa zama wuri guda su waɗannan mala'ikun aikin su shine su yi ta yawo a duniya su shiga kowane lungu da saƙo yuballiguni an ummati salama duk lungun da suka kutsa idan suka ji an yi sallama ga annabi sai su ɗauka su kai manzon Allah aikin su kenan kuma shi ma hadisin ya inganta lallai akwai mala'ikun da aikin su kenan su ɗauki sallamar da ake wa manzon Allah su kai mar حديث ينا سلسلة صحيحة حديث ندبو بيودة لدي تقوى دهام سند أكو ومن شواهد الحديث أكوي
wanda riwaya ta Abu Huraira ta zo da irin lafazin Abdullah ibn Mas'ud wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake umarni da cewa amar salati dan wancan akan sallama ne wa sallu alayya fa inna salatakum tablughuni haythu kuntum ku yi min salati don kun salatin ku yana isowa gare ni duk inda kuke saboda haka dalilin waɗannan hadisi yasa ake cewa wai in wakkala bi malakan inda kabri Allah ya wakilta wani mala'ika wanda ke daidai kabari na fa idza salla alayya rajulun min ummati idan wani mutum ya min salati qala mala'ikan yace ya Muhammad inna hujjojin hadisan manzon Allah ya dauka yayi amfani da su wannan hadisi na Abu Mas'ud al-Ansari yana silsilatu sahiha hadisi na 1527 sannan hadisin Abu Bakara manzon Allah yace aksiru salata alayya fa inna Allah wakala bi malakan wa wannan riwayar ba ma sai juma'a ba hadisin Abu Bakara annabi sallallahu alaihi wasallam yace ku yawaita min salati kaga ba karka jira sai ranar juma'a manzon Allah yace akwai mala'ikan da Allah ya wakilta wanda yake gaya ma annabi ammar salati ya kuma gaya masa sunan wanda yayi hadisin yana sahihul jami'i sagir hadisi na 1207 sannan litafin al-musnad akwai wata riwaya ta Abu Huraira yace ya ji annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la taj'alu ta wallajna mujallal na farko shafin 313 da shafin 318 da kuma shafin 321 game da cewa mamaci yana sanin wanda ya ziyarce shi gaskiyar magana baya sani ba shi da wata alaka da duniya an riga an katse yo idan ma zaka mutu a ringa kawo maka labari ai ranka zai baci ko ai gon man ka tafi kawai in an yi sa'an tafiya kuma saura kowa ya ji da kansa al aslu fil amwat asali idan mutun ya rasu la yasma'una kalamal ahya mamaci baya jin magana rayaye min bani adam me yasa saboda Allah ya ce ma annabi a qur'ani a suratu fatir aya ta 22 wama anta bi musmi'in man fil quburi kai muhammad baka iya sa wanda ke cikin kabari ya ji magana idan annabi bai iya sa wanda ke cikin kabari ya ji magana ba wai sai ya sa aji fa akkada Allahu adam as-sama'i man yad'uhum ila al-islam wanda wannan ya nuna mutum idan ya rasu baya jin me ake shi wancan wato falala ce da Allah ya ma annabi sallallahu alaihi wasallam wanda kaga manzon Allah bai ce wani annabi ya samu wannan ba wannan yana daga cikin falalar da Allah tabaraka wataala ya gaya masa yake cewa wa kana fadluhu alayka kabira falalar Allah tana da girma a kanka Allah ya ma annabi kyauta mai yawan gaske daga cikin waɗannan kyaututtuka shine aka mar wannan kuma in ka dubi al'umar manzon Allah al'umar annabi sallallahu alaihi wasallam cikin manzannin nan gaba daya babu manzo da ya saura wanda ke da daraja kamar annabi Muhammad idan ka dauki annabi Musa ke kafurce ma Allah waɗanda annabi Musa ya barranta da su Yahudawa idan ka dauki annabi Isa alaihi salam babu sauran masu biyayya gare shi idan ka dauki kristoci annabi Isa zai barranta ne gare su makiyansa ne ba masoyin shi bane amma idan ka dauki annabi Muhammad shi yasa kaga idan ana son a ji fushin musulmai ta kalimar zon Allah saboda ansa sai mutum guda shine manzon Allah don haka yasa annabi yana da masoya manzon Allah yana da mabiya dama da hagu gabas da yamma kudu da arewa to idan aka ce manzon Allah yana da irin jama'an nan to sai Allah ya ma annabi wata gata ya sanya mar mala'ika mai kai mai salati ya dada jin daɗi da awassa tana ƙara yaduwa Allah ka sa muna cikin waɗanda ake kai salatin su ga annabi sallallahu alaihi wasallam اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تهول به بيننا وبين معاصيك ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا
وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.